Na san za ka yi mamaki idan ka je club 10 da suka fi kowane yin nasara, wato cin trophy ko a ce cin kofi a tarihin ƙwallon ƙafar duniya gabaki ɗaya. Club na 10, FC Porto na ƙasar Portugal, suke da trophy 83. Sai kuma club na 9, Al Faisali na ƙasar Jordan, su ma suna da trophy 83. Benfica na ƙasar Portugal suna da trophy 84, yayin da suke mataki na 8. Sai kuma FC Barcelona na ƙasar Spain, su ne na 7, yayin da suke da trophy 99, wato 99 kenan. Real Madrid na ƙasar Spaniya, su ne suke mataki na 6, yayin da suke da trophy 110. Atlético Peñarol na ƙasar Uruguay, su ne mataki na 5, yayin da su ma suke da trophy 110. Na ƙasar Scotland, su ne ke mataki na 4, yayin da suke da trophy 115. Sai kuma Rangers, su ma na ƙasar Scotland, su ne ke mataki na 3, yayin da suke da trophy 117. Sai kuma Club Nacional, wato na ƙasar Uruguay, yayin da suke mataki na 2, su ma suna da trophy 117. Sai kuma Al Ahly Cairo na ƙasar Egypt, su ne ke mataki na 1, yayin da suke da trophy 124. Wace ƙungiya ce kai mamakin matsayinta a cikin wannan jadawalin na ƙungiyoyin da suka fi yin cin kofuka ko a ce yin nasara a tarihin ƙwallon ƙafa